حبيب الله وهو أميره ديار بغات فالمرافق واجمع ديار لمن آمل فؤاد بأمه وتذكاره للقلب مرأى مرتع ديار لآل الخليج خلقا وهلكة ديار لمن في خلق يمت ويمن وأكرمهم نفسا وسيلة ونسبة وإلما وأدابا وأتكا وأشو فكان كان خير الخلق فهما وفهما وذو هيبة شعور أصل الوجود للعالمين كلهم لولاك سلكوا ما كان بدا أسرارك أبصار بعد الباس كل وكان قبل الباس أهلا يرى أفعبني من كل من فوق السرع بغنك يهل في دعو بغنك مسلمينك يوم جماعة فمقاني مسلمينك مي أديني باكي دلا babu bambanci cikin addinin Islam mai son uba sai da son dan ya jama'a mai son Muhammadu za ya so tijan rukunoni addini guda biyar ne famun sani wa'anda sun kazo cikin addinin Islam mai son uba Sayyidu Yesu Adamu da farko tauhidi sa'annan sallah sannan azumi sannan zakka sa'annan haji baki daya Yesu Allah Sayyidu Yesu dan danai Yesu Muhammadu Mala Allah ya saka cikin cetun manzon Allah amin kuma Allah ya saku cikin cetun manzon Allah amin kuma can Allah ya saku cikin cetun manzon Allah kuma Allah ya saku cikin cetun manzon Allah idan rana kiyama ta kai annabawan Allah za su hadu annabawa dubu dari dubu ishirin da dubu hudu wallahi babu mai iya ceto wannan rana sai dai Muhammadu Rasulullah jama'a sai dai Muhammadu Rasulullah nace sai dai Muhammadu Rasulullah wannan rana akwai ban tausayi wannan rana akwai ban tsoro sannan wannan rana za mu ga karamin manzon Allah da rana ta yi zafi ga zafi kuma ta yi sanadi ka zafi sannan kuma ga rahama mutadaru mu je wurin annabi adamu ka cece mu shi ma mutadaru mu je wurin annabi shi su annabi shi su ka cece mu shi ma yace ni ma bai iya mutadaru mu je wurin annabi ibrahima ka cece mu shi ma mutattaru mu je wurin annabi Musa kalamun lahi ka cece mu shi ma yace ni wa mutattaru mu je wurin annabi Isa Jesus ka cece mu shi ma yace ni ma sa mutattaru mu je wurin Muhammadu Rasulullah sa mutattaru mu je wurin Muhammadu Rasul mala annabi Muhammadu ka cece mu ya tashi ya salla raka'a biyu ya yi sujudi ga banzati rabbi na ya ce mai masoyina habibina mai kake so a wannan rana al'umma na Allah al'umma Allah ka bani ceton al'umma na sai ya ce masoyina na baka sai ya ce masoyina mu shiga aljanna muna murna muna cikin ceton manzon Allah sai dai ya so dana ya jama'a
my son Muhammad Zahir Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salam. Allahu la ilaha illallah Mungu bizamanin barhama. Allahu la ilaha illallah Mungu bizamanin barhama. Shehu Baba Makaranta, Allah ya baka Shehu ya baka. Maluma da suke kasan mu kai ne uban su ba wani shakka. Eh ba ba mutum amshi. Allah ya baka ƴaƴan kirki. Duka maluma ne na hakika masu kula da sunna manzo. Allahu la ilaha illa Allahu la ilaha illa makaranta zan ba iyan ka dukan makami ka huta ka sa ido kai kallo. Allahu godi zamanin bara wai dai farko alhaji baban alwaizu tarjimami shehu a Ghana duk mai neman sira da basira ya nemi littattafan sa ya duba. Allahu godi zamanin bara malan kai ma alhaji garba imamu kane imamu dukan Ghana kowa ya bi ka sallan juma'a ya bi Abubakar sai bi ku har ina kuma sawa kai ma alhaji Salisu Shaban shehu yace al'umma faida kowa ka gansa Salisu Shaban amma farki ko kuwa a fili ka gan ni barhama ba shakka. Allahu la ilaha illa Allahu zamanin Aisha hu yace al'umma faida gafitinan faida na baku mu basamu bi shehu tijani duk inda mu yi sun ka Musa aikawa Abdullahi mai Kano ya kakare su da Alkur'ani. Ina ji kokin faila na kuma ji ina alhaji Ruhu Abasi ina ustazu Kamil Kaima alhaji Yusufu Antaru alhaji Tanko sarki fawa birnin ku ashina nonku. Zikiru jama Allahu godi inna muallimun Musani ina alhaji Usman Ankara ina malan Yahyal Aminu ina malan Haruna Rashid birnin Ankara na hannunku. Ina ustazuna Muhammadu ina alhaji Nasiruddin ina imamu Adil Moshi ku ne mataimaka na kumashi. Allahu la ilaha illallah Mungu ne zamanin barhama. Alhaji Usman Ankara Ar-Raisu Sabon Fadama ga ilimin zahiri fada batin makamin ka Sayyidina Usmanu. La ilaha illallah malan ni na roke ku ƴaƴan faida ku dau hankuri da sharrin makiya mun yi salati gindin kaba mun yi salati filin arfa balle kuma shi filin faida. Domin mun tashi za mu je maka sallah sai makiyan Allah sun kanta su wai za su je su kai shari'a rika. La ilaha illallah.
ya hakika kani aje maka aisalla Allahu la ilaha illa Allah kullu zamanin barah ai an kai maka maza suka boye zance cikin maka sai an faida ilimin durusu ga mayawa Haruna ga fiku alhaji Usman fa hadisi Abdullah mai kano Qur'ani Allah dalo binai sai shehin mu baba makaranta da dauki na safai ne bati alhaji Haruna ga fiku alhaji Usman fa hadisi Abdullah mai kano Qur'ani Cewa jama'ar Allah ya saka muka da alkhairi Sayyidina Muhammadur Rasulullah alaihi salam da Nabina ganin ba ya saka maryan da yake ganin gaban sa annabi ne hasken annabawa la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah salati da jin kai ya tabata da shugaban mu annabi Muhammad la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah dukan abinda Allah ya halitta albarkaci ne na Muhammad la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah dukan daukaka dukar rahma Allah ya dau ya ba Muhammad la ilaha illallah Allah la ilaha illallah yace malaiku su mai sujada amma da Allah yace malaiku su wa annabi adamu sujada Allah ba shi a cikin sujadan la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah ya kai kan salatin annabi sai Allah ya fara da kansa ni Allah ina salati ina girmama sha'ani Muhammadu malaikuna salati suna girmama sha'ani Muhammad ya ku wayanda kuka ba da gaskiya kuka san girma na Muhammad ku girmama sha'ani Muhammad la ilaha illallah Allah la ilaha illallah sanna Allah ya hore mu da sallah amman shi ba ya sallah ya hore mu da azumi bace yana azumi ba yace mu ba da amma shi baya ba da zakka da ya kai kan salati annabi sai Allah ya fara da kans inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala annabi domin girmama wa ga Muhammad la ilaha illallah la ilaha illallah ai sunan Allah mahmud sunan manzo Allah Muhammad daga sunan Allah mahmud Allah ya kawo Muhammad ilaha illallah Allah la ilaha illallah ai Allah ya ce wa manzon Allah yayi da kai jifan nan ai ni ne fa dai jifan nan yayi da kai hannu da su ai ni ne fa dai hannu da su domin girmamawa ga Muhammad ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah annabi Muhammad ya tambaye malaika Jibril yace ya kai Jibril shekaru kana wa Jibril Jibril yace ba sani ba amma akwai wani taularu a cikin sama'u na hudu ko wani shekara 40 yakan fito so daya naga taularu so 72 sai annabi yace masa na rantsi da girman Allah da wayan Allah hakika aini ne wannan tauraro la ilaha illallah la ilaha illallah salati da jinka ya tabata ga shugaban mu annabi Muhammad la ilaha illallah
muke da uba ne kaulaha Allah ya ba mu iri uba wanda ba mu irin sa a duniya shine shehun mu na kaulaha salati da jin kan ubangiji su tabbata kan burahima fardun zamani na kaulaha kaulaha Allah wannan gurbin gurbure malami duk da yake babu duhu haske ne na Muhammadu ya shuka a Madinatu kaulaha Allah wannan ajiya na Muhammadu mai suna Shehu Ibrahim babu wanda ya san shi hakikani shi ma aiki ne na Muhammadu ya ajiye shi a birnin kaulaha kaulaha ta tsino ta mamaye ko ina abincin gonan taifa ta nuna ana ɗaya ba a ci duk wanda ya ci abinci a nan a gonan nan ta Muhammadu ba ya ƙara jin yunwa kuma shi kenan ya zamo ainihin waliyin Allah ta kaulaha bayan shahuna cincani babu wali kamar shan kwakwa dukan wali da ya bayyana bai zama waliyin Allah ba sai da ya shayo a gun shehu ba kama fardun zamani na kaula la ilaha illallah allahu shehu tijani ke cikin rijiya rijiya na hadarin ubangiji ya ɗebi ruwa a gidauniya ya mika ma ruwan kasha ka zama waliyin Allah kamili to ina ya kamar me kaula ha almaji ran shehu fa a duniya ba su fi rayuwa fa a gunyawa mujaddadi dan hodiyo ya faɗi jama'ar wannan Ibrahima duniya duka almaji ran sa ne to ina ya kamar mai kaulaha almaji ran shehu da yake waje yana gefe bayan gari da wanda yake a cikin gida daidai suke ba shakka ciki sai wanda ya fi shauki kwarai da yawan hidima da kulawa za ya samu babban rabo da wani aiki ba zai ba shi ba don ya yi hidima ga Muhammadu da birnin Madinatu kaulaha to Allah ka sa mu cikin masu rabo zababbu masu yawan zikiri masu yawan salati ga Muhammadu masu tasdiki da murakaba masu hidima zuwa ga abin nufi masu tauhidi masu hankali almajiran shehu na kaulaha shi wannan ubanmu na Mustafa haske ne daga haske Mustafa da ya bayyana dukkan zamani farko madinan munawwara ya zamo madinatu aina mali yau gashi madinatu kaulaha ya ke birni fa ta kaulaha ya ke birni fa ta kaulaha ki murna ki yi farin ciki ki daukaka ki yi farin jini ki yi dadin kai ki yi arziki ki rabanta da shehun zamani mai yawan hidima ga Muhammadu a cikin ki ya rayu fa kaulaha ki zama Madina ta ciko uku inda sirrin Muhammadu ya tsiro fardun zamani na kaulaha Allah idan ka shiga dakin wani baka ga foton Barhama ba dakin ya zama daki kawai don babu foton mai kaulaha la ilaha illallah Allah idan ka shiga dakin wani babu foton Barhama nan dakin ya zama daki kawai don babu foton Barhama la ilaha mai girma mai daraja Abana alhaji da malam usuma la ilaha illallah Allah akwai izini
Allah, Allah, Allah.
komune maso yang Allah di oo se munda ukota arwan nanti se munjau la ilaha illallah Allah Allah la ilaha doshi Allah karka kashe makiyammu Allah karka kashe makiyammu Allah karka kashe ya Allah karka kashe makiyammu kamar su su dunga ta kauce kullu Allah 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 la ilaha illallah Allah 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 All